Labarin wasanni. A nan za ku ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da ke ƙasar Ingila a shirye take ta sayar da 'yan wasa kusan 8 a kakar wasa mai zuwa, yayin da take harin ɗaukar 'yan wasa da dama, ciki har da ɗan wasa James Maddison na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City mai shekaru 26 da kuma ɗan wasa Declan Rice na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham mai shekaru 24, kamar yadda jaridar Mirror ta tabbatar. A nan kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta nuna kwaɗayinta a kan ɗan wasan Manchester City da ke buga gurbin gaba Julian Alvarez mai shekaru 23 ɗan ƙasar Argentina, kamar yadda rahotannin suka tabbatar. A nan kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na son ɗaukar ɗan wasa Ilkay Gundogan na Manchester City mai shekaru 32 idan bai cimma sabuwar yarjejeniya ba da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, kamar yadda rahotannin suka tabbatar. A nan kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na duba yiwuwar ɗaukar sabbin 'yan wasan gaba guda biyu, sai dai ba ta da tabbacin cewa ko za ta iya daidaita da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham domin samun damar mallakar ɗan wasa Harry Kane a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta tawagar Tottenham ɗin da ƙasar Ingila. Kaftin ɗin mai shekaru 29, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Ɗan wasan Ajax ɗan asalin ƙasar Ghana, Mohamed Kudus, wanda ake alaƙanta shi da Arsenal da Manchester United da Newcastle United, ya yi watsi da tayin tsawaita zamansa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax, inda ake ganin ɗan wasan ka iya canja sheka a ƙarshen kakar wasan nan, ko in ce a sabuwar kakar wasa mai zuwa. Everton na shirin sayar da ɗan wasanta Amadou Onana a kan farashin fam miliyan 60 domin cike gibin ciniki a kakar wasa na samun damar ɗaukar 'yan wasanni, kamar yadda rahotannin suka tabbatar. A nan kuma, ɗan wasa Koundé na wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ɗan ƙasar Faransa ya faɗa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona cewa yana son tafiya, sai dai ƙungiyar ta La Liga za ta amince da hakan ne idan an biya ta euro miliyan 80 domin mallakar ɗan wasan. A nan kuma, ɗan wasan gaban Portugal Cristiano Ronaldo na son barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr da ke ƙasar Saudiya. Babu mamaki ɗan wasan ka iya miƙa koma baya domin dawowa gasar club na ƙasar Turai domin ci gaba da fafata wasanninsa, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus da ke ƙasar Italiya, Juventus ɗin ta duk cewa ɗan wasan ta Dusan Vlahovic mai shekaru 23 na ƙasar Serbia ba nasarwa ba ne ba, bayan da ɗan wasan ƙungiyoyi da dama a faɗin nahiyar Turai suke ta rububin mallakar ɗan wasan na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus, wanda ya zo daga Atalanta tun bayan zuwan nashi ƙungiyar, kuma ya kasa kataɓusa ƙungiyar, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle da ke ƙasar Ingila za ta gudanar da taro a wannan makon domin yanke hukunci kan 'yan wasan da za ta siyo, sai dai akwai matsalar kuɗi da ka iya shafar cinikayyar 'yan wasan da take so ta yi. Ƙungiyar ta samu damar shiga cin kofin gasar nahiyar Turai na kakar wasa mai zuwa, inda ƙungiyar ta samu sauye-sauye tun bayan mallakar attajiran da suka mallaki ƙungiyar. Ƙungiyar na fatan samun sabbin 'yan wasa fitattu domin ci gaba da fafata wasanni a gasar cin kofin Premier da kuma zakarun nahiyar Turai na UEFA Champions League, kamar yadda rahotannin suka tabbatar.